danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu kai da zarar mun dora. Mun gode. Sabbin waka da burka dorai ina masoya ku fito ga tanade daga wake idan ci zai na bako akan suna wata rana na fito zai na Kaduna ina yi sallama ga dukkan dangina Hamisu bere kai ne kirana fatan kai yau a birina ya ci sabti ka kai da masoya amma sabti ka fara biyayya ka san lokaci baya karya yi min addu'a na haukan hanya tafiya muke ciki ba wata sanya na hangi wata yayin ya budurwa sai murmushi kamar ba daukewa ashe waka take ta jiyowa waƙar fere ka ce ta kunnawa shimfiɗar ta bada mace ta jiyowa ita ce shahara ta faza kowa bere ka zamo tauraro in ka haske duniya ka faza kowa bere ka addu'a kai yarkewa yau zamanin ka ne ke haskawa in na tino kina na makanawa ya ce yau san ta ya fi da kowa ya ce cika wacin yi kerewa a garin bauchi shi ya ɗar kowa an sami an kowa na ta faɗawa Hamisu bere kawai ka yi wucewa iliyar ku yan adawa ku jiyowa Hamisu bere kananan na wanda kake so Allah ya sa wata ranya marana sabbin waka na san za ka yi goya bayana mun sha wahalar mu da kai ba zan mance da kauna ba ashe da aboki na bai juya baya ba idan dai da rai rabo ba zai bar mai zauna ba wanda yake nema ba zai zamo ya yi kwanta ba kuna ji masoya na ina nan ban tabba ba idan lokaci ya zo na tafiyar ba zan ki ba mutanen hamana ni da ku ba mu rabu ba tsakani na da ku da so bai yi misaltu ba sani na ba masoyi ba za a ji mu ba kamar wanda ke bara akwai ba ya samuwa mai nema ka hankali da wahala ya gamuwa so ya ji bani kwana fada ya yi zautuwa wanda na dafa shi ne mataki na rayuwa zan Allah mafitar da ke kowar kishin ruwa kowa ya rike dan hawan ba shi ba damuwa matakin nasarar da ke cire kuncin rayuwa mu dawo fannin mukan masoya ba wasu ba yana ta Ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu kai da zarar mun dora. Mun gode.